danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta tukewa don auren sunna a yau an ɗauro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Allah alimun masani sarkin mai da kasai, kai ka biyan bukata ko da babu kudin asusai, kai ne zambi sosai. Allo na ka komi na ciki babba da kankani hali sauro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Kun manzo Muhammadu rabbi salati kai ta yiwuwa, ga alayansa hari da sahabbai yarda kai da ruwa, da su ba na rabewa. Kabir artist a kullum tarihin su nake ta son sauraro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Kan aure na sunna ni murna ba zan bari ba, na jagon Mustapha daga yau ke miroci ta duba, ke biyar su kin ka halba cikin kauna da son samun ki mijinki ya sa jiki ya daro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Na ja aure fa yakin mata ne gije ya ki shirya, domin cin gani matai sai kin riƙa yin biyayya, ado kuma banda wuya. Na jaga Mustapha yau dai matsayi ya ƙaru kun da gwauro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Na ja hare Mustapha dukkanin shaidani gargudu bai, ku taro ko ba shi kunya ƙarshe Allah zai azabai. Na ja an goge dalibai domin rayuwar ku a yau ta zarci wadda kun kabaru. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Shi aure ibada ne a riƙo na babu wasa, in har kun kasa hakuri zaƙin su za ku lasa, iyali su yi ta rasa, sai kuka kun zamo a cikin ahali kun zama abin sauraro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Na ja hali Mustapha yau rumon aure kun ka kurba, to kuwa kun yi dace domin lada za ku karba, sunna kun ka zaba, zama yayi armashi ita ce addu'ar da muka yi cikin taro. Yau dai ya Mustapha da na ja murna ba ta cikewa don auren sinna a yau an ɗauro. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.